Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na duniyar fasaha. Shirin duniyar fasaha shiri ne da ke kawo muku hirar da mawaka da jarumawa wanda suka shafi masana'anta ta Kannywood. Kamar kullum kamar wannan satin shi ma za ku ji yau da wani bako muke tafe. Don haka ku biyo mu don ganin baƙonmu na yau. Masu kallon mu, kafin mu haɗa ku da babban baƙonmu na yau, za mu nishaɗantu da wannan. Zakaran nan kyauta aka bani in siyar in bukatuna. Sai ka ban dukiya ta zakaran nan an bani kuɗi na ki karba a dangina wallahi he na karɓe. Zakaran nan kwalliya nake mai da kauya cikin tsaron. Ki tausaya ni maraya ne kihiyar babar mu ce ta kwace mini gadona abinci ba ta bani wahalar gida ni nake mata dan Allah ki ji kaina. Allah sai ki bawon Allah hima uki tausaya mai domin rayuwa ba wasa ba ga rana ba ka yi kyauta ciwar iyaye akwai da daɗi uwa har baba ba. Na gode ƴar uwata dukiyarki Allah ya ninka dan isar sarki rabba. Wallahi ka hige ruhina. Jama'a barkanmu da dawowa da fatan kun nishadantu da wannan. Babban bako mune maka barka da zuwa. Gode. Babban bako masu kallonmu da sauraronmu za su zo ka gaya musu sunanka da ɗan takaitaccen tarihin rayuwarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu masu kallonmu da masu sauraronmu. Idan sunana Anas Sani Dauda, an haife ni a garin Kano kuma na yi karatu a garin Kano. So yanzu ma haka ina zaune a garin Kano. Wannan shi ne kaɗan daga cikin tarihi na. Wannan shi ne kaɗan daga cikin tarihinka. Malam Anas, ya aka yi aka tsinci kai a cikin wannan masana'anta ta Kannywood? To, alhamdulillah kasancewar yanzu abubuwa ne na ci gaba kamar yadda nake faɗa ko da yaushe. Yanzu ana sa komai a platform ne ko in ce kai tsaye a social media na abin da kake nema a lokacin ta social media za ka same shi. So na duba social media, so na ga wani kamfani sai dai cike form ɗinsu suka inviting ɗina sai na je na yi musu fim. Wannan shine ina ga ɗan takaitaccen tarihi na shiga wannan masana'antar ta Kannywood. An kwashe tsawon shekaru nawa a cikin wannan masana'anta? Abinda ba zai wuce wata 8 ba a ce dai zuwa dai shekara 1 dai ba zai wuce haka ba. To a cikin bai rufe shekara 1 ba. A cikin wannan shekaru da aka kwashe, ko za ka iya gaya wa masu kallonmu da sauraronmu fina-finai nawa kai? Da ina lissafawa ce fim 1, 2, 5 amma sai na ga
lokaci yayi ma da a ce ka daina ma lissafa nan, saboda in kana lissafa wani ba za ka shigar da shi ba, kuma a tambaye ka akai ka ce kaza, wani ma fim din sai dai a ce ba an ganka a ciki kai kanka ka riga ka manta. Gaskiya da ina lissafa amma yanzu ba zan iya lissafa, sai dai a takaice dai zan iya cewa da fim kamar guda hawan da ya fitowa 1-2 zai kai kamar guda 15. Guda 15. To a cikin guda 15 din nan wanne za ka iya bawa masu kallon mu wani labari, ko kuma wanne ya fi jan hankalinka a cikin wannan kamar 15 da kai? Akwai a cikinsu akwai kamar fina-finai guda 2 wanda ba zan taɓa manta da shi ba. Kusan na farko akwai wani fim na 'yan makaranta da ake ce mai So da Iza. Wato So da Iza labari ne wanda zan ce ma ni na kai kaina, saboda an dai haska min dai za a yi shooting, ba a bani role a fim din ba, kuma na ga labari ne mai kyau wanda ya kamata in je in ba da gudunmawa. Kuma da na je daraktan fim din ya karba, gaskiya ya ji daɗin zuwa na ba, kuma ya bani role a take, kuma na hau ne abin na bada abin da ake so. Gaskiya ina alfahari da wannan fim din. Banda shi kuma fa sai wani ana ce mai dan gata, wanda muka je wani gari dan Dabiro. Gaskiya ba zan manta da wannan fim din ba, kasancewa na sha wuya. An bar rol din da ban taba tunanin zan yi ba, na daba, kuma na yi gudu, an yi fada, an yi waye. Ba zan manta da fim din nan ba, wanda ko ni da aka ban shi na yi mamaki ma irin abin da ne su ce ka gani ban yi kama da dan daba ba, amma aka ce ni zan hau in yi acting akan wannan rol din. Kuma alhamdulillah da nayi directing ya yaba da abin da na yi. wani rol ka taka a cikin shi wannan fim din? Na zo ne akan, ko in ce na zo ne a babban yaron shi boss din fim din, wanda ya ja fim din, ni ne babban yaron sa. Duk haka din za a je ai wani abu kusan ina hannun daman sa ma, cikin gari za a je ai kwace ko ai wani abu ina hannun daman sa. Gaskiya ni kaina na yi mamaki role din nan da na yi a cikin fim din. Ya cikin fim. To a ciki akwai wani kwace da kuka yi da zaka iya dan ba mu dan misalin sa haka? Akwai kwace. Akwai Khadija, na ga Khadija ita actress ce ita ba, wanda muka je muka kwato ta, muka dawo da ita jungle din mu, wanda muka buƙaci. Akwai wanda shi ma dan daba ne, muka kwato ta muka kawo ta kan wani dutse a cikin garin, so muka ajiye ta a nan gurin, su kuma wanda suka shirya suka zo za su kwace ta. Ina ga anan fim din ma yake karewa. An ci gaba da fim din ne ko kuma an bar shi a haka? Gaskiya an bar shi iya nan, saboda da za a ci gaba gaskiya za a gaya mun, saboda dole dai fuskata ta fito a ciki, kuma aka ce an cire fuskar sai an yi tambaya ina wane yake a ciki, ko ya ba wani, ko kuma abin ma labarin zai canja. Kasan dan kallo yana lura da abin da yake da akwai. Yau shine gaskiya ne. To a cikin shi fim din kai ne babban, kamar shi yaron wanda ya ja fim din babban yaron sa. Bayan kai kuma fa? Akwai Faruk, akwai irin ina da akwai Ibrahim ma a ciki. Su ma dai duk irin da karakter nan dai suka buga dai duk ta rashin mutunci. Duk ta rashin mutunci. Daman abin tsakanin yan kidnapping ne da kuma yan daba. So su Faruk da Ibrahim sun buga role ne na kidnappers. So ni kuma na doka role na daba a ciki. Masu kallon mu, kuna ganin yadda hirar mu take kayawa da babban bakon mu na yau, wato Anas, babban jarumi a masana'anta ta Kannywood. Don haka za mu ba shi ɗan lokaci ya sha ruwa, mu shakata da wannan. Mai suna ke ce bugun numfashi, a ƙauna sai baki marar rashi. Mai suna kai ne bugun numfashi, a ƙauna zo ta hoga marar rashi. Murmushin soyayya zo ki min 'yan mata, a ƙauna ke nake kira 'yar gata. Samari na daɗe dai musu rata, indai akan ki ne autar mata. Ke na gani zuciyata ta kyasa,
bani wurin ki da ke ni na saba burin raina. Zuciya ta yi marasa jani ka kai ni dandali mai wasa na faɗa tuntu da kaɗar gasa ka zubar su ka dasa in ka ji daɗin ka masoyina. Zan yi rayuwa mai daɗi, kalamai na ki masu sanya nishaɗi, da an ambato ki sai na kama zumuɗi, lakyawun na kama takon faɗi, kin bani madarar so mai gardi, hakanan kin bani kula da mana. Zuciya ta yi wa mata ne ta ne ba sarkakiya ɗaya da kai da ne da kai na baka so da ke mai sona ke ce bugun numfashi a ƙauna sai baki marar rashi. Mai sona kai ne bugun numfashi a ƙauna zo ta gabar rashi. Jama'a barkanmu da dawowa da fatan kun nishaɗantu da wannan. Malam Anas, lokacin da ka fara shiga cikin masana'anta ta Kannywood, wani ƙalubale ka fara fuskanta tun daga gida? Gaskiya a gida ban samu kalubale ba, kasancewar gidanmu suna da fahimta sosai. Idan aka ba yaro dama ya karatu kuma ya dage ya karatu, to ya dawo ko kuma daga baya zo ya ce ga yanayin abin da yake so, to za a duba wannan abun a mahanga a gani ya yi daidai da shi ko bai daidai da shi ba. Gaskiya ban samu dai matsala ba da na ce zan yi wata matsala ba. Ma'ana dai baka samu wata matsala ba a gida? Ban samu matsala ba gaskiya. To batun kuma abokai kuma fa? Wannan dole ka samu matsala da abokanai, saboda za a ga abokananka in sun kai 1000 kowanne ra'ayinsa daban. Yan wanda ra'ayinku zai zo ɗaya da su kalilan ne, ko kuma wanda za su goya ma baya akan abin da kake so ba su da yawa. Akwai masu son ka, akwai makiyanka, akwai masu duk da za ku zauna dai da su a samu kalubale a gurin su. Har gobe ma ina kan samun kalubale, sai dai kawai abin da nake yi idan na san mai kyau ne, ko da an mun kalubale zan tushe kunne na ci gaba da tunda mai kyau ne. Wannan shi ne. To ta abin nan ta kamar abokan harkarka, misali kamar wanda ka zo ka tsince su a ciki da kuma sababbi wanda suka shigo, ka gane abin da nake nufi? Su ka samu wannan wani kalubale a tare da su, ko kuma dai kawai kowanne kuna zaman lafiya da su? Gaskiya akwai kalubale, ba ma kamfani ɗaya ba kamfani biyu ba. Abin da na tsana a rayuwata na farko shine disappointed, kare alkawari. Na tsani wannan abun a har zuciyata. Na biyu kuma rashin yin abu akan lokaci, Allah har zuciyata ina so wannan abu. Baya ga wannan kuma wulakanci, sai ko ba ni kai wulakanci ba, idan kai wani ina jin har zuciyata sai in gani kaiwa ma kawai. Wannan su ne kalubalen da wasu daga cikin kamfanonuwa gaskiya, especially manyan kamfanonuwan suna fama da irin wannan abu. Na gaba kuma ko kuma a gayyato mutane location, a gayyato su location a mai da su kamar wasu irin ce akuyoyi, ba abinci ba ruwa. Wannan shine kalubalen na tsana a rayuwata. Ko mutum aiki na yazo ko ba aiki na yazo, ba na so yazo je yayi korafi bai ci abinci ba ko bai sha ruwa ba. Ana son wannan abu. Ko aiki na ne ko ba na bane ba, zan iya kashe kuɗi mu ci abinci mu sha ruwa. Shi sa zan je location da abinci na a jaka nake tafiya.
tunda ba azumi ake da ruwa da ruwa a jaka nake tafiya in naga duba naga ba abinci sai dauko abinci na ci wani zubin kawai sai bread ma in sa ko kuma daga gida kawai in sa abinci na in je location ka tafi da shi ko ka samu ko baka samu ko ban samu ba ina da shi zan ci kuma da sauran wanda muke tare da su zan fito da shi za mu ci wannan shi gaskiya ne. To mu tafi bangarori na nasarori kuma wace irin nasara aka samu a cikin wannan masana'anta ta Kannywood? Gaskiya da dai ba jima dai a Kannywood ba na samu nasarori da yawa. Wasu ko in ce babban abin da yake burge na akwai mutanen da daga nesa suke ba san su ba kawai su suke su ga fim ina ko sin dina ko yaya yake su ji daɗi. Wani ma zai yi mutum su mai da Allah turo min sin ɗinka ko yaya ne, wannan ba ƙaramin jin daɗi nake ba. Ko kuma wani aka ce ma da kai a ciki zai yi ƙoƙari ya hau Bitmeet ko YouTube ya ɗauko ko kuma ya kalla saboda da kai a ciki ya kotin ɗinsa ba ya ta turawa wane ne, wannan gaskiya ba ƙaramin nasara ba ce. Wannan kana ɗaukarsa kamar a nasara? Gaskiya nasara ce saboda ai ana son abin da kake yi ne, abin da kake yi na alheri mutane suna so, nasara ce a gurinka. Idan kana yi ba a so gaskiya ba nasara ba ce, dan ba dan mutanen ba ma ba za a yi ba sai ka dai koma gida kai bacci ka dai yi. Gaskiya ne. Mu koma baya a cikin role da ake takawa, wani role ka fi so ka ringa takawa? Gaskiya a zahirin gaskiya na fi so in zo a role a wanda zan taka negative role, wanda zan zo ko a mugu, sorry fa amma ba mugun bane ne, ko in zo a mugu ko dai wani abu wanda zai ja hankalin dan kallo. Na fi son sa gaskiya negative role, wanda zan zo ko a wani mutum na daban wanda ba a yanda nake ba. Na fi son wannan role din gaskiya, kuma na fi zakewa ni yanda ake so. Amma in aka ce na zo a yanda nake sai in ga to ai ba fim nake ba ma kenan. Amma in zo yau a ce an bani bindiga na tafi ko an ban wuka, na fi son wannan role din gaskiya. In na fahimta dai kai baka so dai ka fito dai a mutumin kirki? Gaskiya ba na son fito a mutumin kirki a fim. To amma dai a gaske dai ba haka kake ba dai. Ai wanda suka sani su ne alƙalai, wanda suka sani su za su san ni za su yi alƙalanci, su san cewa ni ba zan da yabi kaina ba, amma wanda ya sani zai alƙalanci. Gaskiya ne. Mu dawo bangaren abinci, wani abinci ka fi so? To gaskiya abinci akwai wani abinci na inyamurai da suke yin sa doya gasasshiya da plantain gasasshe da wata irin miya da manja. Na fi son wannan abinci. Bayan shi kuma da ke gasi irin a sa kayan ganye, kowane iri ne ni gaskiya ina so. In dai da akwai kayan ganye? In dai da ganye vegetable gaskiya ina so. To irin abincinmu kuma kamar na gargajiya haka, wanne ka fi so a ciki? Burabusko da miyar ba kuɓewa ba, let's say taushe. Da miyar taushe. Da miyar taushe. Wato ka fi son wannan? Wallahi akwai lokacin da aka taɓa mun a gida wannan, na gaya ma sai da na ajiye jakata a gefe, hula a gefe, na zauna dirshan sosai a ƙasa. Ni ban ba sa a ƙasa nake ba, sai da na gama ji aka ce a ƙasa nake. Wallahi ina santi dan wannan ka ban shi har ya fi min naman kaza ko something like that din gaskiya. Ka ban wannan burabusko da miyar taushe din nan ina cin sa sosai har ba na ma ragewa. Wato kana son sa sosai? Ina son sa sosai. Gaba ɗaya kake shanyewa? Wallahi gaba ɗaya har da kwano nake. A abin nan din? A burabusko ba? Anas Sani Dauda, shin kana da aure ne ko baka da aure? To muna kan hanya da a taya muna addu'a. To shin kana da budurwan ne ko kuma a sai nan gaba? To akwai su. Akwai su da yawa kenan? Ko kana ɗaya daga cikin wanda kuke sawa mata suna ɗan nuna kamar muna da yaudara ne, ko kuma dai akwai dai wacce aka fi so ne? Ka san ka misali kamar da kai kake, kamar da nake ato, akwai wanda na san ina son su, akwai wanda suke so na, kuma duk wanda ya ce ma yana son ka ba za ka ce ba ka san shi ba, dole ka ce kana son sa shi ba, sai ga kamar kai saurayi sare ko kuma ka rinka ganin to dai haka dai shi ne kawai. Akwai wasiku da letoci ko dai zan ce budurwa ta ce ma kai tsaye. Gaskiya ne. Me ya fi sa ka saurin hawa, kamar misali saurin fushi a rayuwar duniya? Gaskiya abin da ya fi sa na saurin fushi shine kamar da na faɗa, disappointed. wallahi ya fi sa ni saurin fushi sosai, amma ban da wanda nake gaba abin da yake sa ni saurin fushi. To me ya fi sa ka kuma kamar
ka ji ka koda yaushe kana cikin walwala? Gaskiya abin da yake sa ni walwala in samu mutum kamar mai dattaka ko da yaro karami ne, ma'ana dai mai magana ɗaya ne. Mai magana ɗaya to wallahi yana burge ni. Ko da ɗana ne a same shi yana magana ɗaya, to duk duniya zan iya bashi komai nake da shi, zan iya bashi in dai mai magana ɗaya ne, to zan bashi komai. Ma'ana zan dinga jinsa a zuciyata ya fi min kowa ma. To saboda ƙurewar lokaci, wani irin jan hankali za ka yi ga iyayenmu da suke kallon masana'anta ta Kannywood? Wani irin ɗan tsokaci za ka yi musu cikin rabin minti? Tsokacin da zan yi a kan masana'antar fim shine ga iyayenmu da Allah su rinka yin mana kyakkyawan addu'a ta farko, sannan kuma idan suka duba cewar harkar fim ko in ce industry gaba daya atuwar masana'anta ce wadda take dauke da mutane da dama wadda suke cin abinci da kuma wanda suke aikace-aikace wanda ba sa fitowa a cikin fina-finai amma suna ciki, ana dama da su. Kuma wani lokacin ko lesse ma ka dauki fim guda daya, idan ka dauki fim guda daya kusan kamfani ne guda ta za ga akwai cameraman, akwai director, akwai producer, akwai actors, akwai editor. To kaga kowanne yana taka muhimmiyar rawa. Kamar a fim ka dauki editor kaga ba fim ka dauki director ka gurgurta, ka dauki actors ka gurgurta, amma aka haɗu sai a bada fim guda ɗaya. Iyayen mu su fahimci cewa wannan abin da muke yi sana'a ce, ya fi a ce kana kwace ko kana sata ko kana kidnapping. Sai dai kawai a ta yi addu'a Allah ya wuce mana gaba, Allah ya samu akan hanya madaidaiciya, ci gaba da abubuwan da muke bisa tafarki na daidai. Daga ƙarshe wata shawara za ka bawa wannan jarumawa, sababbin jarumawa da suka shigo kuma da wanda za su shigo, wace shawara za ka ba su? Mu da muke yan ƙanana shawara da zan ba mu shine mu rinka yin abin har zuciya. Da abin da za ka yi cikin ɗinsa as best abin da kake yi, no matter little ɗanyen da kake ko small ko junior actor ne kai ko senior actor, ka ɗauki abin da muhimmanci, ka bashi muhimmanci tunda ka ce za ka yi. Idan kuma ba za ka yi ba, in ba za ka bashi muhimmanci ba to ka kai, amma in dai har za ka yi ka bashi muhimmanci akan best abin da kake so kai achieve. Dama ita nasara tana zuwa ne one day one time, wata nan kawai sai ka ka wuce al'umma, ka wuce Yakubu Muhammad. To wannan a hankali ake ɗauko hanya. Sannan kuma wanda za su shigo, dan za su shigo su karkake zuciyarsu su mai da abin kamar na shigo ne harka fim zan samu kuɗi ko zan yi shi a sana'a da zan samu kuɗi. Kaga duk wanda yake sana'a ba zai yadda sana'arsa ta lalace ko ta gurgunce ba. Kamar mai shago ne, ba zai yadda a ce bai da jari ba, ba zai yadda a bata min sunan sana'a ba. To haka masu shigowa su tabbatar cewa wannan shine a zuciyarsu, na shigo harka fim ko industry in samu kuɗi, kuma in yi aiki in tsarkake wannan sana'ar tawa, kuma in ba da gudunmawar da ko da na tafi 'yan baya ne musu plan ɗin da za su samu kuɗi. 'Ya'yana ma zan ba da dama su shigo su yi, saboda na san cewa ban aikata wani abu wanda yake na ba daidai ba, kuma duk wanda zai yi alfahari da ni ko da bayan na tafi. Wannan kawai shine shawarar da zan ba masu shigowa. A jama'a, saboda ƙurewar lokaci a nan muka kawo ƙarshen wannan hirar tamu tare da babban baƙonmu na yau mai suna Anas Sani Dauda. Da fatan na faɗi sunan daidai. Haka ne. Yawa, Anas Sani Dauda. Don haka za ku iya bibiyar shirye-shiryenmu ta YouTube channel mai suna Ɗangata Star TV, ko shafinmu na Facebook shi ma mai suna Ɗangata Star TV. Don haka a kasance da Ɗangata Star TV a koda yaushe. Da tsari ta fito 'yar baiwa, da damuna ake marka-marka. Ɗangata TV sun danno, shirin akwai nishaɗi ba shakka, mutane ma duk sun gano. Mudassir Ɗangata ke gabatarwa, ku bibiyi shiri mun kunno. Za ku iya kallon shirye-shiryenmu kai tsaye a tashar mu ta YouTube channel.